Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba ina sanya ubangijin da ya yi rana shi ya girgije sosai ke marasa aji yayyo ruwa cikin mun sha mu aji sosai shi yayi sha aibu shi ko lakabinsa a ce wasa ban gaji sosai ya kuɗahi ya guji ya yi na da uwar daji ya yi shaltan foni ya wuce dadin dolar Osmaniya babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba sallan wasalamu ala rasulillahi annabi sosai assalamu alaikum ya rasulu hanyar tsira zanabi sosai alaihi da sahabi sana kira nabi baban godabe sosai Gabi aigo annabi ahali baiti na annabi duka girman duniya yana a bayan girman annabi babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba assalamu alaikum ku mutan gari gaba ya zaka sosai mai tafiya da ka tasar akwai turmi a kayan daka sosai da ku buɗe kunnuwanku yanzu ga mai waka ya zaka sosai ku mun yi mawafaka rabi ya karo ɗaukaka Fardan sifawa Mansur Ahmad zan yi wa tambura babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba da shigowa ta gari Naziru na ishe tarin al'umma sosai take nan na yi tambaya mutan gari suka bi ni da lalama sosai iko na aje tambura idan da mai kuka sai ya ruma sosai waka kuke so an gama batun gaba mai gardama MD isa girra Enterprise faɗin Najeriya babba Garaba gardama farda sifa waki gudu doro Mansur Ahmad alƙara maka lafiya amin MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba da ganin wannan nadi Mansur na tabbata ɗan gado kake sosai da ko a gidan sarakuna da an ga kaɗan sarki kake sosai ta kamar ka guda a hankali a gidan girma kake sosai da mun san wa kake mun san asalin ka ina yake ji ka ga mujaddadi irin gidan zuri'ar dan bodiyo babba Garaba gardama
lafiya. Duka mai asali irin kami yake nema nan duniya ba ba. Gara ba gardama, bardan sai faƙi gudu tsoro. Mansura Ahmad Allah ƙara maka lafiya, amin. MD Sagir Enterprise Limited Nigeria babba. Aliko a fage na aikinka ai Mansur Gwarzo kake. Sosai Cancanta ce ta sa hadda